gida mai kaho mijin balki uban Hassan da Usaini kan daki sai an taru ga mai neman karin bayani sai tuntube ni akan lambar waya kamar haka 080 39 54 83 00. Allah ya ba mu sa'a. Ku gaya musu ga dan Musa nan kwankwasa mai dimbin jama'a. Kai ne da ƙasa kai ne da Kano kwankwasa mai kwana da shiri. Dan Isa ni ke yin wakar mawaƙin nan dan ku sani. Dan Allah miyo cancanta kwankwasa shi ya